makakin da baka da dago ya balle a tabbata ka da mata kai kai dare kai rana kai maza kai yo mata tsakanin su kan yi halartar so da aure ka yin banta salatin ka mai tsafta ka yo ga abban tinka da ali har da sabbai nasa wanda ba sa yin laifi samari suna so su aure amma ba za su iya ba wahalhalu sun yi yawa a ciki sai an soke laifi shi ma'anar aure a islama ai a yau haduwa a kan tafarkin sunnar manzo yadda ya yi tsarawa bayan fara nuna soyayya fahimta a kai yawa da daki a dauro aure zurri a sai a zama barwa yau da gobe na kan kowa mutane mu duba cikin ma'anar aure ya yan uwa ba mutum ne samari suna so su aure amma ba za su iya ba wahalhalu sun yi yawa a ciki sai an soke laifi a zamanin dacin baya yan uwa in muka yi dubawa cikin lamuran aure lefe san bai wahaltarwa yar asan face mai gurguwa da hoda isawa sannan sai a sadan baki da dangane da takalmin sawa binta so da nadan sawa turare na fesawa cikin kulla za a zuba ya yan uwa kun ji kayan lefe samari suna so su aure amma ba za su iya ba wahalhalu sun yi yawa a ciki sai an soke laifi ba kurɗe bari sulala har sake bono ana sawa a sa kallabi ko fasala har da kwalli na zanawa talaki halalin aure zamanin baya bai da yawa sulai goma ne duniyar aure 15 bigiyar gawa a yanzu an dangawa wahalhalu an kamowa ina ma na zo zamanin da ba wahalar lefe samari suna so su aure amma ba za su iya ba wahalhalu sun yi yawa a ciki sai an soke laifi lefe ba za mu iya ba samari suna so su aure amma ba za su iya ba wahalhalu sun yi yawa a ciki sai an soke laifi a yanzu ko laife ya zama ginshiki shi ake dubawa da saurayi ya ji na aure sai gaba ne yake tsarawa domin kudin laifin daidai yake da kudin mota da hawa a wannan sa'in ma sai ya sayi ma gidan zaunawa da ruwa za ka kashewa wahalhalu ba girgawa abin ta kai tina kun matan da ke zuwa kallon laife samari suna so su aure amma ba za su iya ba wahalhalu sun yi yawa a ciki sai an soke laifi yawan su in sun zo kallon laifin sai ta hau girgawa akwatuna da wakai sannan an ciki mai ta sanyawa idan ka je neman ya ka zubo ne a rai sai ta azawa suna da hanyar kayan leban da za ka zama aika da aikanin su goron sirtawa su manta da mai bayarwa hakan ya sa aure yayi wuya a sharri na kayan lefe samari suna so su aure amma ba za su iya ba wahalhalu sun yi yawa a ciki sai an soke laifi akan wajabcin aikin aure sadaki ya kai furtawa cikin musulunci sauki na ta dukkan nunawa amma a yau ya zama koma baya laifi ake dubawa mafi darajar aure sauki ciki azam samarwa ina ma moyi gawa ka tsari da dantawa domin sun yi aure babu wahalhalu akan kayan laifi samari suna so su aure amma ba za su iya ba wahalhalu sun yi yawa a ciki sai an soke laifi mafi yawa kayan laifin a gidan ka ba za ta saka ba da yin sa su zai uwa dan jahil sai halin sun zamba to wai mai yasa wannan matsala yan uwa ta ya mutu ba domin lambarin kullum gaba ke ta yi in baka yi ba wai ina kai ne baba ina kike ne baba
ranar soyayya aure ba zaniya ba wahalhalu sun yi yawa a jiki sai an soke